Bari in buɗe shirin da tambaya. Shin ka taɓa sanin cewa wani lokaci shiru kake yi ba haƙuri ba? A lokacin da aka cutar da kai, ka ce ai zan yi haƙuri. A lokacin da aka raina ka, ka sake cewa bari in yi haƙuri saboda kar a ce na cika ƙorafi ko kuma zan tada hankalin wasu. Ko kuma a lokacin da aka wulaƙanta ka, sai ka ce bari in yi shiru saboda kar a ce ba ni da haƙuri. Gaskiyar magana, a wasu lokutan haƙuri ba jarinta ba ce, tsoro ne. Tsoron kada a ce kana da matsala ko ba ka da tarbiyya ko kuma wani ya cika ƙorafi. A wani lokacin zai iya zama tsoron kada ka rasa mutanen da suke kewaye da kai. To saurare ni da kyau. Idan ka ci gaba da yin haƙuri a inda bai dace ba, za ka rasa kanka. Ina nufin za ka rasa kanka. A hankali za ka fara jin baka da wata daraja a cikin al'umma ko kuma ka fara yarda da abin da yake ba daidai ba. Kawai saboda kana son kaucewa ɓacin ran wasu ko maganar wasu. A hankali abubuwa za su fara yin maka yawa a zuciya ta yadda za ka rasa yadda za ka yi wa mutane bayani, sai dai ka koma yin yaƙe da murmushin dole. Aure ko a wajen aiki ko abota, idan ana cutar da kai ana kiranka da mai haƙuri, to ina so ka sani kai ba mai haƙuri ba ne, illa mutumin da ake amfani da shi tamkar dai irin salon maganan nan na Hausawa da ke cewa ka zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. A ƙarshe, haƙuri abu ne mai kyau, amma yana da kyau ka shata layi ta hanyar faɗan waɗannan kalmomin. A'a, ban yarda ba, ko duk wata kalma da za ka iya faɗa wadda za ta kare mutuncinka, saboda a wani lokaci waɗannan kalmomin su suke bambanta haƙuri da yin shiru. Na gode.